Wani rahoto da muke samu yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa Tunubu ya kai wa Buhari ziyara bayan lashe zaɓe. Sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tunubu tare da mataimakin shi Kashim Shettima sun kai ziyara ga shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura ta jihar Katsina. A wani saƙo da babban mai taimakawa shugaban ƙasar kan kafofin sadarwa na zamani Bashir Ahmad ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasar da mataimakinsa na tare ne da wasu gwamnonin APC mai mulki a yayin ziyarar, inda ya ƙara da cewa cikin gwamnonin da suka yi wa sabon shugaban ƙasar rakiya har da gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da kuma gwamnan Jigawa Badaru Talamis da Abubakar da sauran jigajigan jam'iyyar APC. Da asubahin ranar Laraba ne da hukumar zaben Najeriya ta ayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaben shugaban ƙasar, wanda aka gudanar a ranar 25 ga watan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su ja ragamanmu, waɗanda za su taimaka wa Bola Ahmed Tinubu. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, amin summa amin.